Me yasa kake ta mana shiriri ta ne da yawa Lingisan? A'a madam, ta ya zan sa hannu rike ki? Ai ni ban ce maka ina da matsala da haka ba ko? Kuma dai me madam? Ke mace ce kuma ta ya za in taba ki? Duk da cewa shiri ne amma gaskiya bana jin daɗi madam. Me yasa kake tunanin shiri ne? Kai tunanin gaske ne ma. Ta ya zan yi tunanin gaskiya ne bayan na san ba haka bane? A yayin da muke cikin shiri tare, idan ka kalle ni, kana jin cewa ni shirin ne a raina? Me yake cewa madam? Kana matukar burge ni Lingisan. Ni ma kina burge ni sosai madam. Nawa ba irin haka bane Lingisan. Fiye da haka ne. Yanzu ka gane kuwa? A'a. Wancan ne Lingisan. Da gaske? Kin yi alkawari? Eh. To ki tafi hannuna ki mutsina. Ba wani madam tsokana ta kike, ni ban yadda ba. Mutane da yawa a shirye suke su yi aiki da ni a cikin masana'antar nan. To me yasa na bar kowa na zo na neme ka? Ni san ba ban gane komai ba. Ina kike ni kuma ina nake? Ni bukka ne, ke kuma fada. Ni ban gama karatun boko ma na fita. Ke kuma turawa ma za ki iya koya musu turanci. Ni gaja ne dutse duskurin. Yayin da ke duk me ya kawo waɗannan maganganun Lingisan? Me ya kashin ka? Kai malam kyakkyawa ne. An yi ma aski, an cire ma gashin baki. Sannan bayan haka ka dawo dan talla. Haka ke gani? Sosai malam Gesan. Madam da gaske kuwa? Kwarai. Madam ni ban ma san me zan ce ba. Ji nake wani abu na faruwa da ni. Kamar zuciyata za ta buga. Gaba ɗaya ma ji nake kamar na fara ruwan nan. Ina tsoro kada na furta wani abin da ba shi bane a gabanki. Bari dan je ta shan na morewa raina.